Saifa na miliyan 8. Saifa miliyan 8 kamar da muka yi da ke Malama Mariya daga Cote d'Ivoire to masha Allah. Wannan sirri ne wanda za ka mallaki kuɗaɗe miliyan 8. Akwai wata baiwar Allah da muka ɗora bayanin ta kalla ta ji tana son sirrin amma ba za ta iya yi da kanta ba. Ta kira mu muka yi magana ta sa a kai mata wannan aiki kuma dukiyar ta sauka a ɗakinta sai ta ba ɗiyarta ta yi mata bidiyo ta aiko min ta ce to ga dukiya ta fita. Na ce to bari in sake yin bidiyo in jaddada bayani kan wannan hatsabibin sirri. To wannan sirri dai mace ma kenan, mace ta mallaki saifa miliyan 8. Kai kuma kana namiji, maybe kana gida ko kuma ka tafi wata ƙasa biɗa ana ta fafutuka dare da rana. Shekarunka sai tafiya suke ba ka aje komi ba, ga mata ko 'ya'ya ko kuma ana so a aje iyali ko basussuka sun ma yawa ko wasu matsaloli daban na rayuwa ko kana so ka mallaki gida, fili, mota ko abin hawa ko kana so ka yi aure ko wata rashin lafiya ko wani abu dai duk dai matsaloli ga su nan. Kuma wannan zamani ne, lokaci ne wanda in ba ka da kuɗi to kai kanka fa matsala, ba wai kana cikin matsala ba, kai kanka matsala ne domin kai kanka za ka ji haushin kanka kake ji. To wannan sirri ne wanda cikin sauƙi a ɗakinka, a shagonka, a gidanka, a kangonka ko a wani guri naka na sirri, cikin awa 3 za ka yi wannan aiki za ka mallaki miliyan miliyan 8. Ko naira kake so ka sa niyyar naira ko dala na Amurka ka sa niyya na dala ko euro ka sa niyya ko riyal ka sa ko saifa duk kalar kuɗin da kake so kawai ka saka niyya innamal a'malu binniyati. Wannan sirri ne wanda gaskiyar magana in dai ka mallaki wannan aikin ka aikata shi yadda ka ji an yi bayani to garanti ne, ƙada'an ne, sadidan ne, nan take za ka mallaki wannan adadi na kuɗi na miliyan 8. Naira, dala, euro, cedi, pounds, ringil, lira ko dirhami ko saifa duk kalar kuɗin da kake so za ka mallaki wannan adadin cikin awa 3. Kawai turaren tafuttul jinni za ka sayo model ɗin Saudiyya shi kaɗai. Ka shigo ɗaki ka kwance kwalbar turaren ka ajiye gefe ka zauna ka kalli gabas ka ɗauko carbi mai 100 ko mai 1000 ka zauna kai bismillah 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 za ka yi shi 100,000 da 20,000 da 4,000 adadin mursalai kenan. Kana kammala lazumin ka tashi ka fita waje ka kulle ɗakin. Bayan awa 1 ka buɗe ɗakin ka shigo za ka tarar da waɗannan maƙudan kuɗaɗe nan take. Wannan sirrin kai alhamdulillah.